menene damuwa, menene matsala ga almajirin shehu tijjani radiyallahu anhu ko ga an faira shekul islami radiyallahu anhu don kawai Professor Ibrahim Makari ya ce a zo musulmi su haɗa kai? Me damuwa a ciki? To in bai ce a haɗa kai ba, ana so ya ce a raba kai kenan? Bari mana tambaya duka, da haɗa kai da raba kai wanne Allah ya fi so? Na'am, haɗa kai. Ba inda Allah ya kira zuwa ga raba kai, sai dai illar raba kai din. Haka ne? Kuma masu yi wa wannan da'awar haushi, ɗazu nake tambayan ɗan uwa abokaina, wai ya za su yi da ayoyin da Allah maɗaukakin sarki kullum yake magana akan haɗa kai? Ya za su yi da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan? Idan ka ce Professor Ibrahim Makari ya ce musulmi su haɗa kai, ni ba zan haɗa kai da makiyin Shehu Tijjani ba, ba zan haɗa kai da mai zagin Shehu Tijjani ba. To ai abin da muke so ku gane, da'awar Professor Ibrahim Makari ta haɗa kai, wato lubbin, kasan komai yana da kishiru yana da lubbu, ko da'awar lubbinta shine a daina zagin bayan Allah. Wanda bai gane ba ya kamata ya gane, in dan Allah yake ma da'awar nan haushi, ya kamata ya gane lubbin abin da ke cikin da'awar ba ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu, har musulmi ordinary ma a daina zagin shi. Shine wato kana iya cewa mafi girman lubbin da ke cikin da'awar a daina zagi. Saboda mene? Saboda zagi ba musulunci ba ne. Manzara sasa ya ce musulmi, sibabul musulmi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ko manzara sasa ya ce musulmi baya zagi, zagin musulmi fasikanci ne. Musulmi fa ne, ba wai wali shugaban da'irar wilaya irin Shehu Tijjani ba. To wannan kiran na a haɗa kai, wasu sun kasa gane shi, amma ba mamaki don sun kasa gane shi, domin kowane mutum yana kallon abu da madubinsa ne. Haka ne? Kuma kowane mutum da kalan yadda zuciyar shi take, da irin wannan kalan yake karɓar saƙo. An fahimta? Wataƙila wani zai zama dama yana da damuwa da Professor Ibrahim Makari, ya tara waɗannan damuwoyin, ya rasa yadda zai yi bastinsu, ya rasa yadda zai furzar da waɗannan damuwoyin. Saboda haka wata gaba yake nema, komai kankantar gaba wadda zai samu ya furzar da waɗannan damuwoyin. Amma in ba haka ba, menene matsala cikin a haɗa kai? A haɗa kai ba aka ce, ne matsala cikin a haɗa kai? Kuma kar mu manta, wa'annan wa inda ake cewa ba za a haɗa kai da su ba, suna zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kar mu manta fa cewa su ma suna da nasu abokan ya sunan shi ne ake cewa, suna da nasu abokan gwarawa ake cewa ko menene, ina nufin da sahan masu zage-zage da sahan masu raddi, suna da nasu su ma a cikinmu, waɗanda su ma watakila suna zagin nasu mutanen da sunan suna rama wa Shehu Tijjani. An fahimta? To idan aka haɗa kai, mai zagin Shehu Tijjani ya zana zagin Shehu Tijjani, ya koma ya ci gaba da awarsa ta salafiya ko ta safaliya ko ma wacce ce, ya ci gaba da yi ba zagi. Kai ɗan sana'ar raddi, kai ma ka koma, shikenan ka koma karantarwa, baka zagin Ibn Taymiyyah, baka zagin Uthaymin, waɗannan mutanen wanda da za ka tattara su duka kai awa 24 kana ɗura musu ashar, to bai kai zagin Shehu Tijjani na sakan ɗaya da wani ba. Dan zagin Shehu Tijjani kai tsaye guba ce wadda in mutum ya ci, to wannan guba sai ta masa illa. Kaulin Shehu Tijjani, man sabbara walam yatub ko mata kafiran, ko in lam yatub, ko suna fasara suka ce man sabbana walam yatub, shi yake nuna duk wanda ya dauki sana'ar zagin Shehu Tijjani ba shi ba tuba. Kuma ya kaga masu zagin Shehu Tijjani suna karewa yanzu, mutum baya buɗe pejin zagin Shehu Tijjani sai ka ji shi ya duro kan sahabbai, sai ka ji shi har janabin annabi yana tabawa. Wannan abu ne a fili kowa ya sani. To wannan zahirar ce Professor Ibrahim Makari yake so ya rufe. Saboda haka muna ba wa masu damuwa da Professor Ibrahim Makari, ma'ana wanda suke da damuwa da shi a zuciyarsu, don Allah su yi haƙuri su bar wannan da'awar. Manufar wannan da'awar a daina zagin Shehu Tijjani, a daina zagin ma kowane musulmi, shine manufar.
shi mai manufar. Idan kai baka so a haɗa kai, Shehu Tijjanin namu yana so a haɗa kai. An fahimta? Idan kai baka jin daɗin a haɗa kai ɗin, baka son a haɗa kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ga haɗa kai, ya yi kira ga haɗin kai, ya yi kira ga haɗin kai, ya kuma tsawatar gaba da rabuwan kawuna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kullum yana kiran mu ga ayoyi nan da yawa cikin alkur'ani wanda Allah maɗaukakin sarki yake kira zuwa ga haɗin kai. An fahimta? Kuma ina ƙara ba mu haƙuri, ma'ana waɗanda abin yake damunsu kar su damu. Yau shekara 9 ko 8 an faɗa wani abu makamancin wannan, wanda shi ma ba da kariya ne a janabin Shehu radiyallahu anhu. An samu wani da sunan Batijja ne, sunan dan faida, ya je ya yi isa'an taladabi da gangan ba da kuskure ba a janibin manzala sasan a Kano. Ai an san kabilan ko? Professor Ibrahim Bakari ya tashi ya yi majalisi mai zafi akan wannan. Ba irin bala'in da ba mu shiga Abuja nan ba akan wannan mas'alar. Mu makiyan shehu ne, a zagin shehu yake. Kasar aka yi musamman aka cire waɗansu nukudodi guda 17, aka ce waɗannan nukudodin wai duka zagin shehu yake. Wai dama tun da ya taso wai abin da yake yi shine ƙoƙarin yi ma shehu Ibrahim raddi. La ilaha illallah. To amma da muka sa wa abin ido, ni ina cikin wanda na damu sosai lokacin, saboda ina tare da shi, kuma ina tsakiyar waɗanda Allah ya saka dai kowa da alkhairi, wani watakila da kyakkyawan niyya, dan da yawa sun dawo, wasu sun zo sun babba da haƙuri, wasu sun tuba, wasu har kuka sun rika yi manyan mutane akan wannan. So dai ban san in tada mana tsohon ciwo, amma abin da nake so in faɗa kawai shine irin wannan abin dama ba yau aka fara ba. Bawan Allah ya ɗauko da awa zuwa ga Allah wadda za ta amfani al'ummar musulmi, musamman sufaye, kuma daga cikin sufayen a atakin ɗinsa. Amma daga ƙarshe kamar yadda Sheikh Munir ya faɗa, su da suke atakin da'awar su za su ci amfaninta. Ko ba wani abu da mutum ya taɓa ɗaukowa na alkhairi ya sha, dole sai ya samu tahaddi. Tallahi law sahiba al-insanu jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qila qad qila fillahi anwa'a munawwi'atan tudra idza rutila al-qur'ana tartila ko idza rutila al-qur'anu tartila qad qila inna lahu waladan wa sahibatan zuran alayhi wa takziban wa ta'tila hazima qalatihim fillahi khaliqihim fa kayfa fina idza ma qila to naka don Allah wannan da'awar ta a haɗa kai, muna son 'yan uwa su fito su kalle ta da idan basira. Idan mutum ya dube ta da idan basira, da idan adalci, da insafi, ya ga shi bai gamsu ba, to don Allah ya ja bakinsa ya shiru, saboda muna jin kunyar yara ƙananu su rika maida wa mutumin da yake ganin shi wani ne martani. An fahimta? Ba mu hana ka je kai ta rabbinka inda kake yi ba, ba ma na kaga je kai ta jan jama'ar ka inda kake ja ba, amma dai ka bar al'ummar musulmi su haɗa kai, saboda haka lallai wannan aikin da Maulana Professor Ibrahim Makari ya ɗauko ɗaya ne daga cikin ayyukan Shehu Tijjani, ɗaya ne daga cikin ayyukan da darussa ne na rayuwar Shehu Tijjani. A samu wani sauti daga cikin almajiran Shehu Tijjani ko almajiran Shehu Tijjani ya yi kira zuwa ga haɗin kai. Ai ba wai almajirin Shehu Tijjani ba, ko almajirin shedan ne ya ce mana a haɗa kai musulmi, wallahi sai mun haɗa kai, balle almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saboda haka don Allah 'yan uwa muna ba su haƙuri cewa su dubi wannan matsalar da insafi. Ba mu hana kuma kowa ya duba fahimtar sai da inda ya saba da shi inda ya daidai da shi ba, amma kar mutum ya ɗauki wannan abin ya ɗauka cewa wata dama ce ta damuwar da yake da ita da Professor Makari, lokaci yayi da ya kamata ya furzar da ita. Zai ji kunya, wallahi tallahi zai ji kunya. Duk wanda ya yaki da wannan da'awar sai ya faɗi, wallahi al'azim sai ya faɗi. Saboda haka in ba ka gamsu ba, ka ja bakinka kai shiru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.